Sasi, wani fim yake ɗauka? IZZAR. An kusa bikin ne? Hajara. Wannan ita ce Hajara a gidan Alhaji Abubakar Mutawalli. Wannan shine soundman na fim din IZZAR ga Abdul Shika. IZZAR continuity. Ga Suleiman, yunwa kake ji ne? Na baka abinci, wallahi kowa ya karya. Shine continuity, ga Didi, Baba Didi. Kai, abala karami. Ba abin da aka ce? Akwai magana. To, akwai yan baru da yawa a education din nan mun sallame su saboda suna yawan ci mana. To ya zai ka tara mutane ya dole ka ci abinci. Ga uban harka. Ummi Katsina. Ga Ziba Sarakiya. Mun yi fada da ita shi ta kuka ba ta magana ba. Kuma mun tai kenan inda ba ta na tsawo wallahi. A shi gwada fishi. Karima. Ya je kawo. Director. Kai ma Allah sa ta shigo. Wannan shine makeup. Ga mai wuta nan. Sani da aikin wuta. Yawa. To ni ma sai a dauke ni. Ubangiji Allah ba. Ga producer, ga mai film din IZZAR, ga director IZZAR, ga producer IZZAR, ga continuity din IZZAR. Nagode. Duk shine kamera ba. Mun ci gaba da daukar shirin IZZAR insha Allah. Masoyan mu ci gaba da bibiyan mu a cikin Mutabakori TV domin ci gaba da kallon shirin IZZAR mai albarka, mai fadakarwa, mai nishadantarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. IZZAR continuation. In ga dama sai kuma ga dama ka ci gaba.